je na kuwa rayuwa fa babu tabbas dan uwa ka nemi naka dole ka tashi da kanka in bacci kake ka farka sai ba ka da shi ne sannan za a Assalamu alaikum. Wa alaikum. Mara lafiya? Hai da sauki dai. To muke ruwa? Me ma bai faru. Wallahi. Ka san muke na kusa. Ga mutuna sun shi wata sati. Na nemi jallabiya da kudina agogo duk ban samu ba nan da. Ina ma duka ma wani abu ne kai haba abu gashi na mu da muke da mallan abu mai annabi a hannu. Mallan abu mai annabi. Hashi mutum Allah jin na mashi. ana masoyin ka duniya tana da fadi da dan kadan na taka na je ku daban-daban wasu sun ce min in faka to na fuskanci duniya haka nan ma sai ta barka to yanzu ka kalle ni yanzu da nake haka wasu haushi na suke ji kamar su dare su yanka wasu sun ce min in ci gaba baiwa Allah ya baka nayi dogaro ga Allah ba mai sa in halaka in kana da shi ne za a rika neman arabe ka in baka da shi lura ai ba mai zuwa ko wajen ka ko a cikin abokan ka za a ga ana gudun ko shawara za a gidan ku ba amma kiran ka an san baka da ko sisi ne ma kake a baka in kana da kuɗi a ko'ina ai baka da tamkasa ido ma mutane yawa ba kamar kai kanka ko mukami kake nema ba kuɗi ba mai zaɓar ka nema muna da nema tashi waje kare ka ne da nema Wai dama nan ne shagon Malam Abu mai annabi a kara. Lalle ka bisha Allah. Da ganin buri ya kama da mutum. Ka ga dai ina so a gongoji ne. Muna son jallabiya. Jallabiyoyi ma zan ci. Inda da ni da ita zamu abu. Ina son huluna da aguguna. Yawa. Alhamdulillah. Abin nan dina ina son ita da kyau ne. A za ka fito da kyau. Yawa. Yau to yanzu wani iri gari kan huluna. Muna da manya, muna da nana, muna da yarjugu, muna da mango, muna da yar dubai, muna da mango, muna da yarjugu, muna da yar dubai, muna da jaret, sannan muna da minista. Yawa to za a ɗauka kuma so ne. Na gaya ma duk abun duk holin da kake so ka zo gurin nan insha Allah za ka Yawa to a ɗauko su mu gani. akan rahusa mai sauki. Yawa a ɗauko su. Shi sa duk wani sayar da shago na nake ga sai ta. Yawa. Yawa ba ni waccan kalama. Yawwa. To komai wancan kalama in su je da angwaye. Yawa. Yawwa. Yawwa. A gani wannan aga wannan ma titi na ce da ke. Wannan yar togo, Ga ga yar togo. wannan kuma ka ce wannan muna da jaret. To Ina da yar dubai. ita ma baka jama gani. Yawwa. Kaga wannan tasi. Wani zasu wani kashe gashi. Yanzu a samu wannan a leda da wannan da wannan. Yawwa. A da wannan ku. to kuma da A samu su a leda. yawwa sai a mai da wannan kafin kuma wani abu ya ƙarfi luwa. Insha Allah. Masha Sai Allah. gallabiyoyi. Sai gallabiyoyi kuma. Insha Allah. Jallabiya muna da befa. Bacin muna da befa muna da emirati. Muna da emirati mai zare, mai dan dogon nan muna da kuma mara zare. Sannan muna da morocco. Muna da morocco. A ɗauko man marokon. Okay. Yanzu ma yi. Muna da morocco. Haka wannan ma ce daidai ne wannan ba. Wannan ma sai ne. Wannan kuma za ki ma madan wannan. Wanda za ta yi mana. Ai kawai ka samu wannan alila kawai ka san wannan kansu kowane mai kyau ne. A ɗauko mana wancan. Samu na kawai. Oke, za ka ƙara? Za a ƙara. Kaji shi ma sai mu da bi ƙaro mana ɗaya. Wannan ta yawa a ɗauko ta gwada. Yawwa. Ka ga wannan ma daidai ce wannan ma. Kai. A gani? Lenan ci wallahi. Wallahi muke ci. Na faɗa ma nan gun ba a sirkan banza. Ba a sirkan banza gurin nan. Ita ma samu ta kai mana zuwa da duka. Zama musu walida. Kai ka buga kuɗin mu je nawa ne? Buga. Yawwa. Ka san sabon aure? Buga. Ango ka sha gaishe. Nawa kenan yanzu sa a buga? Cikinka. Kawo shi kenan. Yawa. nema muna da nema tashi waje kare ka ne da nema ka duba abubuwa da yawa a ce ba ruwanka